gida wanda ya yi dare ya yi rana, wahidin ahadin sarki yake. Yau salati barakin tata nan gawa da shi gabai tuta, randa bawa da yan sanya yake. Alihi kasa da matansa har sa bai da waliyansa, dukkanin hidima ga annabi suke. Rabbi sa da Sharif Sani baban duka da Saitani, in shigo halarar ka inda fake. Sallama da tamburan girma in sada hamai cikar girma, dukkanin zo ka bani in fake. Kai kaɗai ilahu ya tace da ya zaɓa kuma kai fice, dukkanin alam ka san ka miki. Ni ina san ka ma'aikina, taimaka in ganka mafarkina, in ga safar ka in ga yaya take. Zuciya ta tuni ta kuka, so nake kawai in kalle ka, ya Rasulillahi ina wai kake. Ka'ido yana ta kewa, yaushe ne za mu yi ganawa, dan amina ka yarda in ga ya kake. Kai na zaba sayyidin kauni, ko ina ni kai nake nune, san kaɗai na sani a zuciya rike. Ni ba zan rukon wani ne ba, domin ban ga abin da zai min ba, in ka bi wani rasul halaka ake. Shi siratul mustaqim ne shi, wanda ba a gane karshen shi, ko a san ainihin sa yaya yake. Sama aiki na akwai daɗi, shi yake sanya ya jin daɗi, wuya ni da sansane zan fake. Ba a samun sa ana barci, sai ana hidima ana naci, soyayya da ibada duk mu rike. Ya Rasuli ina ta roƙonka, yarda in zo Madina birninka, in ziyarce ka in ga yaya kake. Da isar ilahu sarkinka, amsa roƙon nan da nemaka, a cikin burina in zo inda kake. Shawara a gurin masoyana, ni riko da san ma'aikina, kar mu bar shi ko a ina muke. In ka zo za ka yi batun girma, ko isa ko kuma alfarma, to ka fara tunaya ma'aiki yake. Mai yabo ga sayyidin kauni, Khalid ne ɗaha ma'aikina, ɗan autan sha'irai a barkun nake. Godiya a gurin makagina, da ya sanya min tunanina, da na zamto yaban ma'aiki nake. Kun saurari wannan kasida daga bakin dan uwanku Khalid Muhammad Ismail Barkun, karkashin jagorancin Mahmud na Annabi. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓa akan wannan lamba 090 32 39 15 26. A huta lafiya.